so rubuta mana abu su ce ga wani abu nan mai ban mamaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na yi bayani akan cewa zan kawo muku bayani game da yadda za ka yi checking ɗin ko an yi approving ɗinka na COVID-19 non-interest. To amma akwai abubuwan da suka hana min, wani aiki ya ɗauke min hankali shi yasa ban yi ba. To amma yanzu insha Allahu sai ku biyo ni don ganin yadda za ka yi checking ɗin approving ɗinka na non-interest. A kwanakin baya na yi bidiyo yadda za ku yi ku gano yadda za ku yi ku gano TCF ɗinku reference number. To yanzu kuma zan yi muku bayani yadda za ku yi checking ɗin approving ɗinku. Sai ku biyo ni don ganin yadda za ku yi checking. Dole sai ya kasance kana da TCF wato reference number. In kana da reference number to sai ka yi ƙoƙari ka samu wannan link. Zan nuna muku yawwa, kaga sai ka yi ƙoƙari ka samu wannan link ɗin. Ka gan shi kamar yadda ka gan shi haka za ka rubuta shi. Ai ga link ɗin nan, in ka rubuta shi kaga ai na yi copy ɗin shi. To in kai copy sai ka zo nan sai ka rubuta TCFNI sai ka sa nambobi, sai ka sa nambobinka haka kawai za ka rubuta, sai ka sa nambobin reference number ɗin. In ka sa sai ka yi copy ɗin shi haka, sai ka shigo cikin Chrome. In ka shigo cikin Chrome sai ka zo sai ka yi paste ne nan. In ka yi misali kaga ga shi wannan na rubuta da zan ɗauko reference number ɗina sai in checking ko an yi approving ko ba a yi ba, sai in checking. Zan ɗauko reference number ɗina, yawwa gashi na ɗauko shi. Yawwa to yanzu zan je can sai in sa shi, yawwa gashi. Nan ko da yake bai in goge wannan sai in ɗauko wanda yake complete tare da link ɗin. Kawai na dai gwada muku yadda za ku yi ku goge sai ku sa. To kaga wannan gashi link ɗin tare da TCF ɗin. To zan je can in sa shi, yawwa gashi nan, yawwa sai ka zo nan ka sa shi nan. To shikenan sai ka danna, sai ka jira shi. In an yi approve ɗin kawai za su nuna ma an yi approve ɗin sai ka yi accept offer. In ba ya approve ɗin ba kuma za ka ga ya tsaya. Jira shi ya buɗe yanzu, na ganin daga service ɗin ne insha Allah. Ka gani gashi nan zai buɗe yanzu. Ka gani gashi ka ga nuno fari. To in ka ga nuno fari alama kwata ba amma zo ga kan yi maka approve ba, kwata ba amma wayoyo ka bata kwan. Saboda in an wayoyo ka za ka ga an baka dama ka yi accepting offer, ko kuma in ya zan an fara aiki akan details ɗinka to za ka ga sun nuna maka ɗan jira kaɗan za su yi approve ɗinka. Yadda za ka yi kenan insha Allah. In wannan shine farkon zuwan ka sai ka yi min subscribe, sannan ka danna alama ƙararrawa saboda in na ɗora su abubuwa sabbi kuma za ka gani insha Allah. Ka gani.